Ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ke taya al'ummar Nijar murnar samun nasarori mulkin CNSP na shekara ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Brigadier Abdurrahman Chani. A shekara ɗaya an samu tsaro mafi inganci wanda ya fi na shekarun baya. A shekara ɗaya an samu haɗin kai na al'ummar ƙasar Nijar, an samu daina ƙabilanci da wariyar launi. A shekara ɗaya Mulkin CNSP ya ɗaga martabar Nijar ga idon ƙasashen duniya. A shekara ɗaya Nijar ta samu cikakken inci wanda yake tabbatacce saboda samun damar korar sojojin Turai da ƙasashen yamma. A shekara ɗaya Ƙasar Nijar ta samu haɓakar tattalin arziki. A shekara ɗaya CNSP tana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta dakatar da almundahana da dukiyar ƙasa da wadaƙa da ita. A shekara ɗaya Hukumar CNSP ta rage farashin man fetur, abinda 'yan ƙasa suke ta jira ba samu ba sai a mulkin CNSP. A shekara ɗaya An samu sauƙin farashi ga kiwon lafiya. An rage kuɗin asibiti kaso 50 cikin 100. Bangaren mata masu haihuwa an cire musu kuɗin aiki da za a yi musu. A shekara ɗaya An haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar mu ta Nijar. A shekara ɗaya An samu ba da gudunmuwa ga ilimi don samun ilimi tatacce ingantacce da tura ɗalibai ƙasashen waje don ƙaro ilimi. A shekara ɗaya Darajar al'adun ƙasa da martaba harsunan gida ya samu ɗaukaka fiye da shekarun baya. A shekara ɗaya Aka samu ƙungiyar haɗin kan Sahel don tsaro da cimma muradun al'ummomin Sahel, Alliance des États du Sahel. Mulkin CNSP Mulki ne tsaftatacce wanda ya kama Nijar sauyi daban-daban a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taya muku shugabanninmu CNSP. Muna jinjina muku. Amin. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu.